In take yin rawar kiɗan namu tana ruwa, in yake yin rawar kiɗan namu yana ruwa. Mataru kwanne gwanja ku ne gida a jihar. Ga ƙwarya soyi. Wai kai kwannan tun yaushe na ce ka soya min shi amma tun da ba ban gaya ba. A gidan mana Ahmed a gobe akwai sa suna. Allah. Dan an ce gun shinkawa za a dawo. Ai na ma magana ne akan yanci magoro. Yanzu ma ka zuwa yi waya aka kira shi. Wai an yi mutuwa burin su kenan ai mutuwa a je can abu. Wai mai tiya aka ka bani wannan ruwan ti ba zafi haka kuma sannan ka zuba min shi kadan ya aka yi. Ba ka biyan shi. Na ce ba matsala in magajiya ta wani kuɗin nan za a zo. Ko sha yake ware ni. Malam lafiya ka zo ka shigo waje ba sallama ba kuma shayi za a hado maka ne ko gaci. Shayi? Ashe dai kai ma ka gane. Na gane me to nawa za a hado ma 300 ko 200? 300? Ashe dai kai ma ka gane. Ke to lafiya wannan kawai za a Yawa sai ku rike gida, ado na gwanja alƙalin mai gida, nike shari'ar gida, in ajabo. Ba gaskiya ba da dama ba kwa biya. Ai ni gobe da cokali na zan je gidan sa sunan. Kuma ka sani. An fito. A sai a duka. Cima guru. Ka sani wallahi. Da cokali yake zuwa. Kuma mu da magi yake tafiya. An samu ne biya mana. Ai matsalar mu san kwanakin kowane kodi yake waka da ya dan gara mana amma ku ne ta kun kasa kullun sai dai ku Tunda dai muna biyan ka. ba dai muna na ka zo ka hada abin nan ka zo ka fito baka mun kudin shayi ba. Kudin shayi? Kudin shayi? Ashe dai kai ma ka gane. Me na gane tun azun abin da yake fada min kenan. Malam mai shayi ne ke faruwa ne. Wannan ya zo na hada mai kayan shayi ya zo ya sha kuma ya fito na zo na ga ina mai magana yana ashe na gane. Wannan kai dama baka san shi ba. Wannan ai da kake ganin shi mahaukaci ne. Mahaukaci? Bai da hankali. Mahaukaci? Mahaukaci? Kai ke. Ashe dai kai ma ka gane.